يفرج كربا بات يضنينا ويزرع الورد فينا والرياحينا وينشر الهدي إيمانا وموعظة فبالجهالة قد خابت مشاعينا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Da mun ce ba za mu fara practical ba, ma'ana karatu a aikace, sai lokacin da muka zo time din gaba na ga yanzu muna buƙatar mu gama practical din wannan da wuri kafin time din nan ya kare. Time din gaba yana zuwa sai mu shiga sabon takarda na biyu, saboda akwai abubuwa da yawa da za mu nuna anan. Da fari da muka yi shine electronic da Hausa theory, muka yi da fari electronic da Hausa theory wanda karatu ne na takarda, kuma nayi a computer, na gama da takardan gaba daya, na daura kan YouTube, na aje saura a cikin computer ta yadda nace in kana bukata zaka gani in lokaci yayi. Yau kuma za mu shiga bangaren practical a aikace duk abin da muka fada, duk abin da ya kamata ka gani a zahiri zaka kalle sa a cikin littafin mu. Mun ce menene kashi na daya? Yanzu kashi na daya mun yi theory, yanzu kuma me za mu yi practical. Mun yi theory, me ya rage saura practical? Ina so a tam na gaba mu shiga takarda na biyu. Yau da yake mukaddima ne na farko, ne abinda za mu yi kawai shine akwai inda muka rubuta electricity. Da farko, menene electricity? Ba za ka shiga ilimin electronic ba dole sai ka san, sai ka bi ta hanyar electricity, wutan nefan da kansa. Ba za ka shiga ilimin electronic ba, electronic yana amfani da electricity, dole sai an samu wutan nefa tukun. Za ka iya kunna su capacitor, su resistor, su transistor, duk wayannan kananan ba sa aiki sai ta hanyar wutan nefa. To yau a mukaddima kawai za mu yi wutan nefa. Wutan nefa kuma ba za ka kalle shi da ido ba, amma gobe za mu kawo imbata mu aje ka gani a musa ka kalli voltage din wanda ake ce masa AC. Kafin nan kuma wutan nefa aina ake samun sa? Ana samun sa ta hanyoyi da yawa. Lokacin da kaje babban makaranta za ka gaya ma wannan abin da kake gani, to wannan yana daukan wutan ne a waje mai nisa ya kawo su, akwai voltage dubbunai ne a cikin sa. Za a ce maka 30,000 da wani abu, 100,000 da kaza, 10,000 kaza su ne masu kawo wuta mai karfi, ta yadda ka zo kusa da shi ma zai iya kashe ka. Ta yadda wannan ana daga su sosai, idan ka hau kan nan misali da za ka zo kusa da nan, idan ka je hanyar su dala ko bagaro za a sa maka wani alaman dangerous. Idan har ka je kusa da wayan nan akwai mayin karfe a jikinsa wanda zai ja ka, za ka ji kamar mayin karfe ne zai ja ka ya sa maka wutan ya iya kashe ka. Shi yasa ake yin su a sama gaba daya. Wutan Najeriya aina ake samun sa a cikin ruwa. A cikin ruwa shine inda ake cewa kayinji ko generator da yake kawo mana wuta a cikin ruwa ne. Generator ruwa ne yake waina shi sai ya fitar da wuta, sai a dauko sa wayannan manya-manyan towa-towan nan kamar pol waya da kake gani na hanyar bulunkutu, sai a kawo su suna zuwa da dubbunan voltage, sai a zo ana ragewa. In an je gaba a kara, in an je rage, in muka zo kan transformer za mu fada step down, step up, step down, har za a kawo mana shi nan hanyar bagaro a sake saukar da shi, sai a sake raba a cikin anguwa, sai a ce 33 irin pol waya manya-manya masu waya uku wannan siminti, su kuma suna zuwa da voltage da yawa, ba kai saka ja ka sa a gidanka ba. Su za su kawo cikin me? Za su kawo cikin transformer kuma sai ya doki waya guda uku din, sai ya saukar da wutan ya zama da shi voltage 400 da wani abu, sai ya raba a cikin anguwa. Wayannan ba kai saka yi amfani da wutan nan ba, ba kai saka yi amfani da wutan da yake jikin babo abin nan pol waya na simintin can ba, sai wanda ya zo ya shiga transformer. Waya uku in ya zo ya shiga cikin transformer kuma ta nan sai ya fitar da waya hudu. To in ba da waya hudun nan ba, ba kai saka yi amfani ba. Waya uku nan ana kiran su three phase, ba wannan. Mu kuma muna daukan waya hudu, za a ce ma nan layi daya L1, L2, L3, L4, a ce ma ko kuma a ce neutral.
layi daya, layi biyu, layi uku da neutral. Mutumin da yake amfani da layi daya sai ya doki wannan da wannan, mutumin da yake amfani da layi biyu sai ya doki wannan da wannan, mutumin da yake amfani da layi uku sai ya doki wannan duka da wannan. Masu inji da sauransu manya-manyan abubuwan da suke wainuwa za su doki layi uku duka ba ruwansu da wannan. To yanzu bayanin da zamu yi kenan kawai akan wannan, muna da wuta 3-phase. Zaka ji ana cewa 3-phase. 3-phase. Sannan akwai 1-phase ko kuma single-phase. Me ake nufi da 3-phase? Me ake nufi da single-phase? Idan aka ce 3-phase wuta mai layi uku, single-phase wuta layi daya. Kowane fal waya an ka gani wanda yake raba wuta, wanda ya dauki waya a jikin transformer, zaka ga waya guda hudu ne, an jera wayoyi guda hudu. Haka suke tafiya daya akan daya, daya akan daya. Ga fal waya haka yake daukan wayan ya dinga tafiya. Ga wani abu insulator kamar tangren inda yake, da zaka ga waya guda hudu ne. Wannan waya na farko din red, wannan waya na farko din kuma ba yellow ne, yellow. Wannan red, wannan blue, wannan kuma black, ko kuma in ce yellow da blue a hade, launi biyu. Sai a ce musu wannan za a sa mar R, kwai tambari da ake sa R. Wannan sai a ce S, wannan sai a ce T, wannan sai a ce N, RSTN. Kullum wayan kasa shi ake cewa neutral, shi ba wuta a jikinsa. Ko rikewa kai ba zai ja ka ba, babu wuta a jikinsa, ana kiransa neutral. Amma wannan da wannan da wannan akwai wuta a jikinsu, za a ce layi daya, layi biyu, layi uku. Masu amfani da layi uku wataran wannan wayan ya tsinke ko ba wuta, layi biyu ne ya rage, sai a ce ba wuta layi daya, sai an samu wannan. In an samu wannan, an samu wannan layi uku, za a ce L1, L2, L3. Layi uku duka akwai, wannan ba neutral. In dai za ka yi amfani da layi daya, sai ka ɗauki wutan da yake nan da nan, sai ka yi amfani ko nan da nan, ko nan da nan. Wataran za ka ga wani gidan suna wani layin ko angon suna amfani da wannan da wannan. Idan wannan layin ya zo ya samu matsala, sai a kira in ne ba a ce a canza mana, sai a ɗauki igiyan su a sa a nan da nan. Yana yi, wataran kuka ga layin nan kuma ya fi garanti, sai a kunce a ɗaura a nan. Wataran kuma layin nan ya fi garanti, sai a kunce a ɗaura a nan. Layi uku ne, in kai gidanka su TV, su fanka ne, kananan abubuwa, ɗaya ake so ka ɗauka, wannan da na ƙasa, dole ka hada da na ƙasa, ko wannan da na ƙasa, ko wannan da na ƙasa. Wanda kuma gidansa yana da tarukuce da yawa, babban gida, beni da sauransu, za su ɗauki uku duka. Wataran za ka ga ana canzawa, in an ɗauke wuta layin nan akwai wuta, layin nan babu, sai serious canza a nan, nan akwai, nan babu, a canza. Sannan kuma masu injin nika da sauransu, manya-manyan injina da ko kuma kaje layin ɗan gungun, manya-manyan abubuwan da ake aiki da su, da ake cewa su lathe machine, suna aiki da layi uku, to za su sa wannan uku duka ba ruwansu da wannan. To yanzu mu muna amfani da me, layi daya da kuma neutral, layi daya da neutral, ko wannan da wannan, kowanne ka ɗauka duk ɗaya ne. Lokacin da kuma mutum ya kuskure ya je ya haɗa wannan da wannan, ya ɗauka ya sa a gidansa, shi ne zai ta ƙona masa kaya. Nan da nan ka ɗauka zai baka voltage 220 ko 230. In ka kuskura ka ɗauki wannan da wannan ka haɗa, zai baka wajen 380 in ban manta ba. In ka ɗauki nan da nan ma 380. Su TV, su fanka, su cajan waya, su kwamfuta, duk suna aiki ne da wuta 220. To wata ran da yake wutan mu ba ƙarfi, fal wayan mu ba igiya mai kyau, sai ka ga in ka je ka ɗauki wutan nan da nan, sai ka ga maimakon ya baka 220, sai ka ga wutan za a ce low current ya baka 150, 130, 160. Wani in ya ga baya samun wuta mai kyau, sai ce haɗa masa layi biyu, a haɗa masa wuta biyu banda neutral, sai a zo a haɗa wannan da wannan, ya zama 300 da wani abu. In kai wasa lokacin da ana ƙara wutan yayi kyau, to sai ya riga ya fi 220, 230, sai ya kona maka abinka. Ba a haɗa wannan da wannan, irin masu haɗa firiji ɗin nan na ruwan sanyi da sauransu suna haɗawa su yi amfani da shi, saboda su manya-manyan kaya. A ka'ida za ka ɗauki wannan da wannan, ko wannan da wannan, ko wannan da wannan. In ka ɗauki nan da nan, ko nan da nan, ko nan da nan, ya zama 380, zai ɓata maka kaya. Wannan shi ake cewa wuta 3-phase.
wanda yake zuwa da layi uku wannan nan da nan ba single phase ko yaushe na kasan nan shi bai da wuta ko yaushe sai dai an zo an jagulgula an bata wayan to ba mamaki an dauki nan an kawo nan an yi wannan asari kuma Bature yana yin sa da kala ko yaushe zaka ga wannan red za a ce ma ja nan yellow nan blue nan kuma sai a ce ma blue da yellow a hade a cikin igiya ɗayan zaka ga blue da yellow ko kuma a sa maka blue ko a sa maka baki ko yaushe dai na kasa din ya zama mai bai da wuta a jikin sa ana kiran sa neutral wannan ana kiran su line hanyar wuta wannan ba neutral babu wuta a jikin su kowanne ka dauka tsakanin na kasa ka hada da kowanne a cikin nan shine ake sa wuta kananan gida wayannan guda hukun kuma manyan injina masu son wuta da yawa misali kamar injinin nika mai aiki da wuta layi uku wata ran sai a ce an ba layi daya ga layi wuta kana gani amma sai a ce ba wuta me yasa layi daya babu ba zai aiki ba wayannan ana kiran su three phase wannan ana kiransa single phase nan da nan three phase nan da nan single phase sannan wutan ne ba electricity bai da minus da plus ba za ka zo ka ce ai nan ne ja nan misali za mu ce red positive nan kuma black za mu ce menene black shine negative to wutan neva wutan abin nan kai wutan neva ba za ka zo ka ce nan positive nan negative ba me yasa saboda shi bai da polarity za a ce ma bai da polarity duk inda ka ga minus da plus ko ja da baki ko negative da positive za a ce ma wutan dc ne shi kuma me wutan me muka ce wannan wutan ac ana kiransa alternating current idan ka kawo wayan da ake sawa a jikin socket misali in aka ga socket yana da kai nawa inda ake sawa fuji biyu anan zaka ga wata ran daya a tsakiya dayan nan ana kiran sa earth asali ana jona shi ne sai a zo a jona a kasa in dai ana jan wuta da tsari wannan za a sa a cikin bango sai a zo a samu wani rod ko wani abu a sa shi a kasa za a binne nan kuma shine kawai zaka soka ka doki abu duk lokacin da kaga kan socket mai kai uku ɗayan ko ka cire zai aiki me amfanin sa akwai lokacin da hatsari zai faru kana amfani misali ko friji ne ko wani guga ne duk wani abu in dai abin jikin sa karfe ne ba roba ba wata ran ka sa a wuta za a samu matsala wani waya ya dan lalace a jiki yana taba jikin karfen yana shokin idan kai wasa in ba wannan wayan shi yasa wata ran ka zo ka taba jikin friji sai kaga ya jaka ba wayan ka taba ba jikin kawai wata ran a gida in ka zo ka taba windon karfe sai kaga ya ja mutum akwai wuta wata ran ka zo ka taba irin barra din nan na shayi kettle da ake amfani sai ya jaka komai zai dinga janka me yasa saboda ba a yi da ka'ida asali Bature zai ce itinda kafa uku ne socket din za a jona waya daya ta ciki ne sai ya zo kasa a so a cikin gida ko ina sai a samu wani waje a binne wayan a kasa a sa masa wani rod ko wani karfe sai a binne duk lokacin da aka samu matsala wuta ya zo ya samu wani matsala wani hannuwa wani waje yanke ko ya taba jikin gini ko ya taba jikin karfe sai ya shiga ta wayan nan sai ya je ya shiga kasa ko ka zo ka taba jikin friji ko kwanon nan ba zai jaka ba amma da a ce misali idan har ba a sa wannan wayan ba a ce wannan abin karfe ne wani waya ashe ya zo ta jikin gini ban sani ba ko ta bayan nan waya ya wuce ko wannan wata ran sai ya zo ya shiga jikin nan ya zo ya taba jikin kwano ban sani ba in na zo kawai na tsaya jikin kwanon nan sai ya ja ni in na taba nan sai ya ja ni in na taba wannan sai ya ja ni ashe me yasa ba a da a ce akwai as ko da wani waya ya zo in ya zo shi kenan sai ya dauki wutan da yake jikin wannan din sai ya zo kasa mutum ba abin da zai same ku a cikin gidanku wata ran zaka je ka taba wani abu sai kaga yana jan mutum saboda ba amfani da wannan mutane da yawa ba ruwansu za a ce ko akwai ko babu yana aiki ba Bature duk abin da ya akwai hikima idan akwai wannan to wuta ba zai iya kashe mutum a gida ba in dai ba wutan darir ka je ka taba ba dan ya zo ya taba jikin wani abun ka taba ba zai ja ka ba shine amfanin as in ka dubi jikin socket nan za a sa masa misali L nan sai a sa N neutral light da neutral light da neutral nan kuma sai a sa as ko kuma a sa wani tambari haka ko kuma a rubuta al inda zai je kasa za a ce ma wayan kasa to yanzu mu lokacin da ka dauko kan socket
guda biyu zaka ga aka kome uku. Misali in ka zo zaka saka biyu din me yana sama, biyu a kasa, daya a sama. In ka zo ka soka haka zai yi, in ka juya ka sa haka ma zai yi. Amma in wutan DC ne ana sawa haka, kana juyawa zaka kona abin. Ka dauki plus ka kawo minus, ka dauki minus ka kawo plus zaka kona. Amma wutan AC ba, ko ina ka juya shi ba ruwansa. Saboda wutan AC muka ce yana tafiya, yana zigzag, haka yake tafiya, yana canzuwa. Nan ya zama plus, nan minus, an jima kuma nan sai ya zama minus, sai ya zama nan plus, haka yake yi. Amma wutan abin nan ADC ba, shi a tsaye yake za haka. Nan wajen koyaushe a tsaye, nan ma a tsaye, haka suke tafiya. Wannan ba wutan ne ba, shi haka yake tafiya. Za mu zo mu nuna oscilloscope, na faɗa muku za mu nuna komai. Tun satin can nake so na yi karatu, ina gaggawa na yi wannan oscilloscope din ma, yanzu haka na kona, sai na sayi wani. Saboda me yasa ina gaggawa, na je na hada waya wanda ya zo ya ji masa ciwo. Amma za mu zo mu sa kafin mu gama, ka kalla shi yana tafiya haka. Wutan AC fa, wutan DC fa, shi a miƙe yake. Saboda haka wutan nefa in ka zo ka sa haka ma ba laifi, in ka sa haka ma ba laifi. Wannan kuma na ukun shi menene? As ko akwai ko babu zai aiki, amma kariya ne. Amma wutan DC ba, lokacin da ka juya plus ya je minus, ko minus ya je plus, zai kone. To a takaice wannan electricity in dai zaka yi, in zaka yi electronic, dole kana bukatan electricity ka san sa menene AC da DC, me bambancin su. Wutan DC kuma AC kuma koyaushe ya wajen voltage 200 da wani abu wanda muke amfani da shi a gida. Wutan DC kuma baya wuce voltage 12, 24, 36, 48. Yawanci kananan kayan wuta ba sa wuce haka. Voltage 5, voltage 9, voltage 3, kanana. Amma wannan ba, voltage 200 da wani abu. Wannan menene? Wutan AC, alternating current. Wannan fa wutan DC. Yanzu mu abin da muke so ka koya a nan wajen wutan me? Wutan AC. To waya ukun da yake zuwa kamar yadda muka faɗa kullum, in dai ka ga fail waya wanda yake a tsaye, za ka ga waya hudu a jiki. Ba fail wayan da wayansa yake a kwance ba, ko wanda wayansa a kwance haka, ko wanda kuma waya ɗaya akan ɗaya, ɗaya akan ɗaya, shine wanda yake kawo mana wuta. Na sama kullum shine ja, ko da ka ga na aluminium ne, babu abin nan a jiki, ba kala a jiki, kawai na sama shine ja, na tsakiya kuma yellow, wannan kuma blue, wannan kuma baki neutral, wannan kwata-kwata ba wuta. Da zaka zo ka sha lilo da wannan ko ka rike ba zai ja ka ba. Amma lokacin da ka kuskura ka taba wannan, sai ka zo ka taba wannan, a lokacin zaka mutu. Kana taba wannan sai ka kuskura ka taba wannan. Akwai masu gyaran wuta ko masu jan wuta da suke cewa wuta baya jan mu kaza, in ka taba wannan shi kadai ba zai ja ka ba. Wannan ma shi kadai in ka taba, ba tare da ka taba wannan ba, ba zai ja ka ba. Amma kai da baka san kan wuta ba, kar ka je ka taba. In baka san kan wuta ba, saboda irin wutan mu na cikin gari duk an riga an bata a wajen transformer, ba wayarin mai kyau, wataran wannan ma zai ja ka. Saboda an je an yi wani banzan jan wuta, wannan an ce ma ba wuta, amma zai kashe kan kai wasa. Amma akwai ka'ida, in na rike wannan shi kadai ba zai ja ni ba, wannan ma shi kadai ba zai ja ni ba, wannan ma shi kadai, yaushe ne wuta zai ja ka ka mutu? In ka taba wannan da wannan, ko ka taba wannan da wannan, ko ka taba wannan da wannan, ko kuma mutum yana wasa yana ce ai baya ja na, yana kaza bai sani ba, sai hannunsa ya kubuce ya taba tsakanin nan, zaka ga tsuntsaye suna zama a kan nan. Wataran tattabara zai zauna, tsuntsu zai zauna. Me yasa baya jan su? In suka zo a kan ɗaya suke zama. Tsuntsu in ya zo a kan waya ɗaya yake zama, don haka ba zai ja shi ba. Akwai lokacin da suke yin kuskure, in za su tashi ko suna wasa da junansu sai su yi kuskure. Fifigiyarsa ya kabansa ɗaya yana nan, kabansa ɗaya sai ya taba nan, ko fifigiyarsa sai ya taba nan, sai ya ja sa sai ya mutu. Amma in dai a kan nan suke zaune suna wasa, za ka ga akwai wuta, amma kuma baya jin su. In ya kuskura jikinsa ya taba nan da nan, ko nan da nan, ko nan da nan, to a lokacin tukun zai mutu. Wutan nefa asali idan babu neutral ko ba ad, ba zai ja mutum ba. Amma ana faɗa ma, karkace an ce maka baya jan mutum, kai da baka san kan wuta ba. Yanzu ni zan iya kallo, zan san lalle wannan wayar din ko ya samu matsala, ko fal wayan nan an yi wasa da shi, ko an yi kaza, zan yi taka tsantsan, ba zan taba ba, na san ba zai ja ni ba, amma
ba zan taba ba domin wanda ya kirkiri wutan nefa da kansa ma aka ce wuta ne kashe shi amma lull lokacin da na san ka'idan nan an bi mai kyau zan zo in taba kuma ba zai jaka ba kuma in ka taba din ka tabbatar cewa jikinka ba danye bane jikinka bai taba wani waje ba bai taba karfe ba hamba haka ba kuma zai ja mutum zamu zo din mu yi da kadan kadan yau me muke so ka sani wutan nefa da kuma wanda ake cewa electricity ko kuma wutan AC alternating current shi muka ce ga tambarin sa haka yake tafiya ne sama yayi kasa wutan DC fa tambarin shi haka zamu zo din mu gani za a ce ma misali ko nan 10 volt ne nan kuma sai a ce ma 0 volt haka yake tafiya shi yasa ake cewa direct baya kwana wannan kuma alternating manan alternating mai caccanzuwa yayi kasa yayi sama yayi kasa nan ya zama 220 misali plus nan kuma 220 minus an jima kuma sai canza nan sai ya zama minus nan sai ya zama plus yana canzawa shi wannan kuma koyaushe a tsaye yake tafiya wannan shine a takaice wutan me electricity duk mun inda muka ce akwai photo ko akwai wani abu a kansa za mu yi bayani gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu ce maka menene abinda muka ce electron za mu dauko ko da a cikin circuit wizard ne mu bude mu nuna maka menene electron yau kawai ka san menene wutan nefa menene wutan DC asali ma abinda muke so ka sani kawai wutan alternating current wutan menene wutan AC wutan nefa idan kaga waya hudu ukun nan su ake cewa layi ko a ce phase 3 phase nan kuma neutral idan an dauki wannan da wannan 1 phase nan da nan ma 1 phase nan da nan ma 1 phase kasa ne dole sai ka hada shi da wani a cikin nan na kasa shi kawai common ne dole sai ka hada da wani zai baka wuta in ka dauki biyun nan muka ce zaka kona kayanka in ka dauki biyun nan zaka kona in ka dauki biyun nan akwai wanda ba su yi karatu ba su kawai sun koyi wiring akan hanya wata ran za su hada ma biyun nan ko biyun nan sai je ma barna ya kona ma kayanka ko wani gobara ko wani masifa amma duk wanda yayi karatu ya san nan da nan voltage 200 da wani abu nan da nan voltage 300 da wani abu zai san yadda zai yi kuma yana da mita wata ran ma in ya wayan ya samu matsala zai dauko ya auna amma su wayan can ba ruwansu da auna wani ma yana tafiya da serial globe da ake fada serial lamp waya ne wanda an sa na wannan kawai in yazo ya nauna da shi yake amfani ba mita wani kuma kawai globe zai zo ya samu ya sa a jikin kamar na kunna wuta an yazo ya daura an yaga ya aske sosai sai ya ce nan akwai karfi in yaga ba aske zai ce ba karfi wannan duka hanya ne kawai na kashe mutane in dai zaka yi aikin da gaske a kira ka professional sai ka san mita shi yasa muka zo kan mita zamu tsaya mu yi surutu mai kyau ya zaka yi ka auna wuta ta yadda ba zaka yi wa mutane barna ba kai kuma zaka yi aiki mai kyau kuma ka kiyaye kanka idan Allah ya kai mu gobe zamu zo mu nuna maka menene karan da kuma yadda yake tafiya subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk